وعملا وإخلاصا وتوفيقا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا يمتن رانة لاربا داران الخميس وان دي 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 دا شا بقوي قوتن بقوي وتن رجب هجراء النبي محمد صلى الله عليه وسلم دا مكة زوا مدينة دبو دا ريهدو دا أربعين دا هدو وان دي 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 دا تقوس قوتا نبيو ميلادية تدبو بيو دا عشرين دا بيو دا عشرين دا دا أكو دو منشي قبل كراتمنا للتافن تلخيص أحكام الجنائز نا محمد ناصر الدين الألباني الله سبحانه وتعالى يجيكنش وانده وانا شيني درس من الشدة أتكون وانا للتاهم أدار سينا بير منغني بيان دمالا يكاو منا أكان أبو بوان دي وجب أكان مكسان تم ممتي وانده إدام ممتي يا رسول وانده كي كسدكي النبي صلى الله عليه وسلم يا أمور تيكا da kuma ayoyi kamar yanda addinin musulunci ya umarce ka wato kai wannan abubuwa wanda mun gansu a wancan sati daga ciki shine hakuri da yarda da abinda Allah subhanahu wataala ya kadarta maka da me da lamarin wannan zuwa ga Allah subhanahu wataala haka kuma da irin riba da garabasa da mutumin da idan yayi hakuri ko macen da tayi hakuri idan irin wannan musiba ta same ta ta danta wato ya rasu sakamakon ta shine zai zamanto za ka iske su a kohwar aljanna suna tsimanka haka kuma da irin abin da shari'a ta karantar da mu cewa idan musiba ta same ka shine zaka yi fadi cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un allahumma ajirni fi musibati wa khluf li khairan minha kamar yanda ummu salma a hadisi wanda ya rigabata mun gane shi inda yau da taimakon Allah subhanahu wataala za mu tashi gaba ta gaba inda malam yayi bayani yace ma yahrumu ala aqaribil mayyit abinda ya haramta game da makusantan mamaci wato su aikata shi wanda haramun ne idan an samu wato mamaci ya mutu a gidanku ko wani makusancinka to wannan abubuwan da za a ambata haramun ne a same ka kana yin ɗaya daga cikin su kamar yanda zan mu gani a matsala ta 22 malam yace laqad harama rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama umuran kana wala yazalu ba'dun nas yartakibunaha idha mata lahumul mayyit aw idha mata lahum mayyit malam yace haqiqa النبي صلى الله عليه وسلم يا حرمت واسأل أمر واند كان ولا يزال بعض الناس يرتكبونها أدا سن متاني سن كسن چي سن آيان تقوم ينزما متاني بس قشي با واتو سن أحوات آواغ وانا أيكا النبي صلى الله عليه وسلم يا حنا إدن واتو ونمام تيامتو واتو الناس ونمام تنسيارس فيجب معرفتها لاجتنابها فلا بد من بيانها مالين يتي يا وجب واتو متن يسنسو سبو دمي سبو دي نيسانچيسو كسان شري دنك نيسانچيش كدك ايكا كحوال اكام ونن ايكي الهالي كيكو بكساني بچيوا النبي صلى الله عليه وسلم كوكما الله سبحانه وتعالى يا حرم تونا ابو كنن وسأل امراني وندا ادا انا ينسو كما مالين يتي ولا يزال بعض الناس يرتكبونها a yanzu ma wannan yanayin namu ko kuma lokacin mu inda malam yake fadi a lokacin shi yace ana aikata su wanda zan mu gani kuma a lokacin mu yanzu ana aikata wannan ayyukan ko kuma ba aikata su idan ana aikata su kenan sai mu guje su mu nisance su idan kuma ba aikata su fa lillahi alhamdu wal minna alif malam yace abu na farko yace anniyaha shine kace ma mana anniyaha sai dai kace kururuwa dauke da kuka kukan mutuwa idan kace kukan mutuwa ai hawaye ka iya kiran shi kuka to amma anniyaha zaka dauke ta bi ma'ana kururuwa an gane kururuwa tare da daga sauti da ihu da wayyo da irin wannan abubuwan da mutane wato suke yi wanda zaka samu daidai ko a yanzu ma ana samu wanda suke aikata wannan abu amma dai ya rabu saboda alhamdulillah karatu yana isa kenan shine abu na farko malam yace anniyaha ita ce kururuwa ta
mutuwa wanda mutane wasu daga cikin mutane zaka ga suna yi wayyo sun mutu sun lalace wayyo kaza wayyo kaza wayyo kaza kenan wannan haramun ne saboda mine wannan da kake cewa wayyo kun mutu kun lalace zan mu gani irin yanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma mutane kada ku ringa kira ma muta kada ku ringa kira ma kanku wato abin da ya shahi bone da halaka saboda akwai mala'iku wanda suke ce ya amin abinda kake hadi mala'ika yace amin ai kaga sai ya abku kanka ko kuma da wasu suke ce gimshiki ya hadi kaza da kaza ya hadi ina mutum miji ya mutu ko kuma uba ya mutu a ce mun mutu mun lalace ina za mu shiga duka wannan mutum ya kamata ya kiyaye saboda arzikinka ba wai mahaifinka ba ko kuma mijinki arzikin naka wai shine zai baka a'a Allah subhanahu wa ta'ala shi yake baka wanda kaga arzikinka yana biyowa ta kalkashin shi wato wannan sababi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake kadarta arzikin naka sai ya biyo daga kalkashin shi amma dai Allah subhanahu wa ta'ala shine mai azurtawa shine yake arzuta ka shine kenan abu na farko malam yace anniyaha kenan shine kururuwa ta abin da ya shahi kukan mutuwa yace wa fiha ahadithun kaseeratun taraha bil asli malam yace a cikin wato wannan abin da ya shahi anniyaha akwai hadisi da yawa wanda zaka gane su a cikin asalin littafin zan mu gani da yawa wani wuri idan malam yazo zai ce maka fiha ahadithun kaseerat taraha fil asl zaka gansa a asalin littafin wanda wannan littafin talkhisi ne muka ce resume ne an dan takaita shi daga wancan babban littafin nashi wato na ahkamul janaiz sai malam yace minha qauluhu sallallahu alaihi wasallama daga cikin wato hadisan akwai wannan hadisi fada annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama da yake cewa isnatani fin nasi huma bihim kufur wato wasu abubuwa a cikin mutane guda biyu wato a cikin abubuwan kafirci ne wata tabi'a ta kafirci wadda har yanzu mutane wato a cikin sa akwai ta wata irin tabi'a ce wadda ta kafirci ce mutane suke aikatawa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-ta'anu fin nasabi suka game da abin da ya shahi dangantaka suka game da abin da ya shahi dangantaka bi ma'ana ka ringa suka kabilar wani kace a ai wani kabilar su kaza ko kuma kabilar wani ba komai bace ba mu ne kabilar mutahi ta kaza to wannan abun abu ne wanda yake abin da ya shahi kafirci wanda bai halatta mutum wanda yake kiran kanshi musulmi ya ringa aikata wannan al'amari kenan shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na harko at-ta'anu fin nasabi yace wan niyahatu 'ala al-mayyit da kuma kururuwa akan mamaci kukan mutuwa da ake yi ma mamaci kenan kaga wannan at-ta'anu fin nasab babu wata kabila da tahi wata kabila abinda kahi wani a wajen Allah subhanahu wataala shine wato tsoron Allah shine tsoron Allah idan ya zama to kahi wani tsoron Allah to kafi shi amma ba abinda ya shahi kabila ku ba cewa mu kabila mu ne kaza mu ne kaza mu ne kaza kabila su wani ba komai bane wannan dabi'a ce ta kafirai haka kuma anniyahatu 'ala al-mayyit ita ma dabi'a ce wadda ta maguzanci ta kahurci wadda bai halatta mutum musulmi ya kasance wato yana yin ta har ya zamanto mun gani a baya cewa mutane wasiya suke cewa kada a yi musu irin wannan al'amari idan ya zamanto sun mutu saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya fadi a cikin hadisi yake cewa innal mayyita la yu'azzaba bi buka'i ahlihi aw kama qala lalle mamaci ana yi mishi azaba da mine da kukan wato iyalin shi da suke mishi wannan kuka na kururuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu kenan wannan abu na farko abin na biyu malam sai yace da na uku ba da jim yace darbil hudud shine marin abin da ya shahi kumici wasu zaka gani suna ta bugan kumatan su haka suna sun mutu sun lalace kaza da kaza da kaza idan aka ce al-had shine kumci hudud shine kumatu kenan wannan shi ma wato haramun ne game da mutumin da mamaci ya mutu naka a same ka kana da wannan tabi'a kenan bai halatta wannan haka kuma washaqqul juyub da kuma wato kekketa abin da ya shahi wuyan riga idan aka ce al-jayb asalin al-jayb shine wuyan riga nan
daga baya larabci ya tayi yayi ake cewa aljuhu aljayb amma asalin shi shine wuyan riga zaka ga wasu idan mamaci ya mutu za su zo suna ta kekkete suna tsaga wuyan rigar su suna ciccire kayan su kinan wannan shi ba wato abin da ya shahi haramun ne bai dacewa mutum musulmi a same shi yana aikata wannan aikin nan rage sautin nan a same shi yana aikata wannan aiki liqaulihi sallallahu alaihi wasallam saboda fada annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa laysa minna man laqama al-hududa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya tare da mu dukkan mutumin da aka same shi yana marin kumatin shi idan kana bugan kumatin ka amma mutuwa annabi yace baka tare da shi idan baka tare da annabi ai kuma kaga babban musiba ce haka kuma yace wa shaqqal juyuba haka baya tare da mu mutumin da yake kekkita abin da ya shayi wuyan rigar shi haka kuma wada'a bid'awatil jahili bid'awal jahiliya da kuma mutumin da yayi kira irin da'awa ta jahiliya sawa'un dukkan abin da ya shahi jahiliya maguzanci a same ka musulunci yazo kai a har yanzu kana aikata irin wannan aiki annabi sallallahu alaihi wasallam yace wato bai tare da mu kina wannan abubuwa guda biyu shi ma haramun ne dukkan mutumin da aka yi mishi rasuwa ko kuma wani na kusa da shi ya rasu ya zamanto an same shi wato da wannan tabi'a abnabiyar abna hudu malam yace halqu sha'r wato aske gashi saboda li hadisi abi burda bin abi musa saboda hadisi yazo daga abi burda dan abi musa saboda wasu ana samun su idan ya zamanto sun shiga cikin musiba sai kaga sun je sun aske gashin su gabaki daya wasu kuma sai su bar shi wani zaka gani kamar yadda zan mu gani idan wai yana cikin musiba zaka ga ko aski be wani kuma an mushi mutuwa sai ya je waye ya aski yayi ko loye aski duka gashin jikin shi to wannan ma bai halitta ba abubuwa ne irin na da'awa ta wato jahiliya yake cewa waja'a abu musa waja'an fa ghushiya alaihi abu musa ya kai rishin lahiya wato tazo ta zubo mushi har sai da ta sa shi wato ya suma yace fa ghushiya alaihi ya suma wa ra'suhu fi hajrin ra'atin min ahlihi kan shi ya daga kai wato game da abin da ya shahi cinya ko kuma kauha daga ɗaya daga cikin matan shi fasahati imra'atun min ahlihi lokacin da ya suma saboda irin rishin lahiyar da yake bai mutu ba suma ce sai wata daga cikin matan shi ta yi kururuwa take ihu irin wannan na abin da ya shahi ihun kururuwa ta mutuwa falam yastati'u an yarda 'alaiha shay'an to shi kuma ya suma ba zai iya ba zamantawa a lokacin ya iya gai mata wani abu ko kuma ya mata wata magana falamma afaqa lokacin da ya hankalin shi ya dawo qala sai yace ana bari'un mimman bari'a minhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yace to ni wa kusan da cewa na kubuta daga dukkan abinda annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zamanto ya kubuta wato daga shi yace fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yace lalle hakika annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama bari amina saliqa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kubuta daga as-saliqa ita ce macen da take daga sautin ta da kururuwa irin na kukan mutuwa ita ce ake ce ma as-saliqa sai yace wal halika da kuma wanda take aske gashin ta saboda idan an yi mata mutuwa washaqa da kuma wanda take ciccira abin da ya shahi tufarta idan an yi mata mutuwa yace to shi duka ya kubuta ya barranta daga dukkan wanda suke da wannan dabi'u kenan wannan dabi'u idan an yi mutuwa haramun ne a samu mutum wato ya kasance yana aikata ɗaya daga cikin wato wa'annan aiki na wato jahiliya abu na gaba malam yace nashru sha'ri li hadisi imra'atun min al-mubayi'at qalat nashru sha'r shine wato a tattara gashi haka zaka ga wasu sun saki adikon sun tattara gashi wai sun shiga cikin musiba ta mutuwa ko kuma wani abu makamancin haka saboda hadisi na wata mata daga cikin wanda suka yi mubayi'a yake cewa kana fi ma akhadha alaina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fil ma'ruf
الذي أخذ علينا ألا نعصيه فيه جينا daga cikin abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karba daga wajen su na kyautatawa cewa bazassu saba ma ba annabi sallallahu alaihi wasallama shine alla nukhammisha wajhan kada su zamanto suna bugan abinda ya shahi huskokin su wala nad'u waylan kada su zamanto suna kira ma kansu wato boni da hallaka irin wayyo mun mutu mun lalace wayyo kaza wayyo kaza wayyo kaza wala nashqu jayban haka kuma kada su zamanto suna kekketa abin da ya shahi wuyan rigar su wa alla nanshura sha'ran haka kuma kada mu zamanto muna wato watsa abin da ya shahi gashin mu gabaki daya kenan wannan abubuwa duka wato sun dauki mubaya'a akan ba za su yi su ba kenan mahallin shahir shine na watsa gashi shiga gashin mace ta saki gashin ta haka idan ya zamanto wata musiba ta same ta ta abin da ya shahi wato mutuwa abu na gaba sai ya ce i'fa'u ba'dur rijal lihahum ayyaman qalilatan hazanan ala maitihim wato wasu daga cikin mutane kuma abin da suke yi idan an musu rasuwa sai ya zamanto wai baka aske gemin ka ba yau da man gemuwa ce a aske shi ka gani ko yace wai shine mallan yace wasu suna cika gemin su wasu kwanaki saboda mi saboda wai bakin ciki da bacin rai game da wato mutuwa wato wannan mamacin nasu wanda shi aske gemu haramun ne a aske gemu saboda gemu sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi sun huce alissawa annabi sallallahu alaihi wasallam yana umarni da a cika gemu a bar gemu ya zamanto an gyara shi gemu ka gyara shi kuma abin da ya shahi gashin baki shine ake so kai qassu sharib ka dan aske shi ka dan sassabe shi annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa khaliful yahuda ku saba ma yahudawa ku bar gemun ku ku dan rage abin da ya shahi gashin bakin ku su yahudawa sai su aske gemu su bar gashin baki kaga mutun tuzu tuzu wato yayi tsorata ka to kaga wannan bai ba sannan shi gemu Allah subhanahu wataala ne ya sa shi a huska wato abin da ya shahi maza Aisha yarda Allah ta tabbata a gare ta take cewa madalla da Allah subhanahu wataala da ya adauta huskar maza da gemu kuma ya adauta mata da abin da ya shahi wato maman su kinan ka gani idan baka da gemu to idan kana aske gemu dan me Allah subhanahu wataala bai ma ba mata gemu to ka gani kai kanka yake duba ka gani sai ka duba ka gani mata busu da gemu namiji shine yake da gemu to kai kuma ka zo gemun da Allah ya huddo ma ka zo ka aske shi to ka gani wannan dai duka dai mutane ba ka san ba wani dalili ne suka samu suke aske gemun su wallahi ta'ala a'lam Allah subhanahu wataala ya shirye da mu wasu ce ai su ɗan malikiya ne to malikiya ta suke wanda yake aske gemu ko shahada shi ba a karba a malikance ma to sai dai ko wani abu ne daban ko kuma yanzu in ka zo ka aje gemu ko kuma su ringa maka wani a wani ustaz ana maka izgili ka gani kuma wannan hadari ne izgili da abin da ya shahi wato irin abubuwa na sha'ira ta addinin musulunci shine mallan yace fa idza madat adu ila halqiha idan kwanakin wannan suka huce kwanakin bakin ciki na mamacin su saboda mamacin su ya mutu shi yasa dan uwan su ya mutu shi yasa suka bar gemu idan kwanakin ya huce sai su aske gemun su shine yace fa idza madat adu ila halqiha sai su dawo wato ya zuwa wato aske ta geman ya kenan yace fa hazal ifa fi ma'na nashr ash-sha'r kama huwa zahir yace wannan ifa in yana ma'ana wancan inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani game da mata kada su zamanto su suna wannan in gashin su to namiji shi ma kada ya zamanto cewa ka ringa aske gemin ka wanda bai halatta daman wato ka aske wato gemin naka mallan yace yudafu ila zalika annahu bid'atun kuma ana karawa akan wannan cewa bid'a ne wannan abin da suke yi wa kad qala sallallahu alaihi wasallama kuma hakika annabi sallallahu alaihi wasallama yace kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar
dukkan bid'a bata ce aka kuma kowace bata za ta kai ka zuwa ga abin da ya shayi wuta Allah subhanahu wataala ya kare mu sai malam yace ilman bi anna tazayyuna bi halqiha kama yaf'alu al-aktharuna ma'siyatun zahiratun bi ittifaq al-a'immati al-arba'a yace tare da cewa wai wasu mutane zaka ga suna aske gemu wai saboda ado wai a irin haka ma idan ka bar gemu zaka ji irin tsayi suna tai kara yaro da kai kana wai kana barin gemu kaje ka aske shi to su suna ga ado ne ko kuma kamar yanda malam nan yace wa ghayruhum lil mukhafati lil mukhalafatiha li anwa'in min adillati shar'iyya kama taraha mubayyinan fi adabuz zifaf a cikin littafin shi adabuz zifaf ya kawo bayani kan irin wanda wai idan yayi arme saboda wai ka aje a ganshi wai latija ne ko kuma wani abu ya je wai ya dan aske gemun shi ya huto shi ma sarmayi sarmayi to ai ba daga nan bane take shi gemu sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam la'alla wasu saboda gemun naka ne ma Allah subhanahu wataala ya kadarta wato suka soka har kuka je kuka yi arma ko kuma wani abu makamancin haka to amma ka je ka aske wai kissa da ake bada in ta tabbata ko bata tabbata ba wani ne shi yana da gemu masha Allah kawai aka samu wani aboki shi wani dan bid'a ya sa shi ya je ya aske kai ya kamata kai arme kamata kai ka huto jen kaza da kaza da kaza sai ya je ya aske gemu da ya aske gemun ya je an kai amarya ya je gida kawai ta ganshi ba gemu tace lahiya wannan ce a saboda dan huto ne dan wannan ce a ita yanzu kawai shikenan kawai shikenan kawai daman kenan mine saboda gemin ne take ganin kanshi da wasu abubuwa to ya aske sai ya huto mata wani dodo sai ya huto mata wani dodo karshe dai ba san baya Allah subhanahu wataala ya kadarta da su kenan dai ala kulli hal abin da ya shahi aske gemu haramun aske gemu haramun aske gemu bai halatta abu na gaba malam yace al-i'lanu an mautihi ala ru'asa al-mana al-mana'ir nisa ko al-minisa al-mana'ir wa nahwiha li'annahu min an-na'i al-mana'ir ko al-manabir tayyib al-mana'ir kenan sai zamanto na wannan manara abinda ya shahi manara ta masallaci haka shine malam yace shela al-i'lan shine shela irin mutanen da ake sawa su je su ringa shela an san shela irin anan wajen yekuwa ko anan wajen wanin nan wanda ya shahara yana yi sallar gobro ko jama'a kaza da kaza da kaza da kaza to irin wannan i'lan an mautihi ayi ta akan mutuwar mamaci to shi ma dai bai halatta wani iri shine yace ala ru'us al-mana'ir a hauƙololuwa irin abin da ya shahi tozan masallaci wasu suke hawa a ringa wane dan wane mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza ayi ta ambata wasu abubuwa to a ce ya rasu to wannan da makamacinsu wato wannan shi ma haramun ne bai dacewa shine malam yace li annahu minan na'i saboda yana shiga cikin kayyako zan mu gani wani kayyako ne ya halatta kayyakon mutuwan mutum an san meye kayyako labarin mutuwa a bada labarin wato mutuwan mutum ka ce wane ya rasu shine yace wa kad sabata an huzaifa bin yaman annahu qala huzaifa dan yaman yana cewa idza ana mittu kana idza mata lahu almayyit idan wani mamaci ya mutu nashi qala sai yace la tu'zinu bihi ahada kada ku gaima kowa fa inni akhafu an yakuna na'ya saboda yana tsoro ya zamanto wato kai ya kone wannan hadima shi mutane da za yi yace fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yanha anin na'i saboda yaji annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana hani game da abin da ya shahi an na'i kenan kai ya kon wannan irin wanda ayi ta sheda ayi ta kaza ayi ta kaza ayi ta kaza to wannan shine bai halatta ba ko kuma ya zamanto an zo gashi nan abu an zo irin a hukumance zaka gani sai an shi kuma an yi lebedi kor an zo an kawo ka ana ta kaza ana karanta takardu an ce kai ne ka rike post kaza ka rike post kaza ka duk ka mutu kana nan ba abin ne ka a zo a kai ka fale a yi kaza a yi kaza he can
bayan wajen kwana nawa tukun aje abin ne ka kaga wannan duk an saba ma abin da shari'a ta karantar shari'a ta karantar cewa idan mutun ya mutu ya tabbata cewa ya mutu a gaggauta aje abin ne shi wannan shine shari'a abin da shari'ar musulunci ta karantar amma kuma zaka gani wato mu wato sabanin haka nan kenan wannan sheila ita ce wato haramun bai dacewa ya zamanto wato ana yin irinta kenan wannan abubuwan da ya haramta ga abin da ya shahi mamaci shine mallan ya kawo mana kukan mutuwa da irin masu ciccira wato wuyan rigar su da irin masu bugan kumatun su da irin masu wato aske gashi da kuma aske gemu duka wannan wato bai halatta ya zamanto wato mutun yana yi wato idan wani mamaci na kusa da shi wato ya rasu abu na gaba mallan yace an-na'yul ja'iz bancin can yace maka ya baka bayani game da an-na'y wanda aka hana kai ya ko bada labarin mutuwa irin wanda aka hana sai maka fasali yace to ga kuma wanda ya halatta wanne ne ya halatta shine yace wa yajuzu i'lanul wafati idza lam yaqtarin bihi ma yushbihuhu an-na'y al-jahiliya ti ya halatta a bada labarin mutuwa idan har bai zamanto ba ya gamu yanda zaka bada labarin yayi daidai da irin yanda ake bada labari a jahiliya ko kuma irin bada labari na maguzanci yace wa qad yajibu zalika idza lam yakun indahu man yaqumu bihaqqihi min al-ghasl wa at-takfin wa as-salatu alayhi wa nahwi zalika yace bari dai a wani lokaci yana zamantawa ma wajibi ne ya zamanto sai an bada labarin mutuwai saboda mi idza lam yakun indahu man yaqumu bihaqqihi idan wato babu wani makusancin mamacin wanda zai tashi da wato haƙƙin shi na ayi mishi wanka ayi sa mishi likkawani ayi mishi sallah da kuma makamantan haka saboda ana samun wani ya mutu babu kowa nashi kuma gashi ya riga ya mutu kenan dole ka tashi ka je ka bada labari kenan nan dole ne akan ka sai ka tashi ka kira jama'a musulmi wanda zasu tashi su je su wannan yin mishi saboda idan baka yi ba haka nan akwai wanda aka bada labari wai wani ya mutu cikin dare su ba san baya ake kawai suka je suka binne shi haka nan ba a mishi ba wanka ba a mishi ba sallah ba a mishi ba komai suka binne shi kaga wannan ai bai dace kaga jahilcin ya kai jahilci kidan shi yasa mallan yace bal yajibu wani lokaci yana zamantawa wajibi ne ma ka sanar da mutane kenan ga sunan shine yace li hadisi abi huraira saboda hadisin abi huraira yarda Allah ta tabbata a gare shi anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam na'a an-najashiyya fi yawm alladhi mata fi annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kai ko ya kon mutuwan najashi a ranar da ya mutu wanda najashi lokacin da ya mutu annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gayyi ma sahabbai yake ce musu dan uwayin su wato ya rasu su tashi ayi mishi sallah shine wato najashi anta najashi shine wanda su Ja'far lokacin da suka yi hijira su Ja'far lokacin da suka yi hijira wato bayan wato musulunci yana kahin ayi hijira zuwa Madina sun ta yi hijira Habasha ko sun ta yi wajen Najashi saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari cewa sarki ne wanda baya zalumtan mutane da ya zo su Abu Sufyan su ma daga Makka suka zo saboda a ba su wa'annan sahabban na annabi sallallahu alaihi wasallam su dawo da su ya tambaye su menene da menene da menene duka suka ba su labari cewa ya zo tabbatacce suka karanta mishi surat Maryam ya ji abinda alkur'ani wato ya kawo irin yanda labarin Isa alaihi salatu wassalam wanda ya tabbata musuluncin shi saboda abinda ya shahi yan fadawan shi shi yasa bai bayyana ba abinda ya shahi musuluncin shi saboda wani lokaci shuwagabanni zaka gani suna gane gaskiya suna gane addinin musulunci to amma mene idan sun bayyana a wannan hadawan nasu za a samu wasu su musu makalkashiya su zamanto sun kada mulkin su ko wani abu makamancin haka wannan kuma bayya nuna cewa a wannan yana da raunin imani ne ko kuma wani abu
idan ka duba maslaha guda biyu yana saman mulki idan ya zo ya musulunta bai bayyana ba ba mutanen gari gabaki daya amma ya musulunta ka gani zai bada daman mine musulmi su samu adalci da amn da abin da ya shahi tsaro da abin da ya shahi ba su haƙƙin sa a ƙasa amma da zai bayyana ya san kuma wannan na kusa da shi za su iya ture shi to ka gani zai zamanto a tsoro wani wanda musuluncin ba ya samu ba damar ya ci gaba kina ana samun irin wannan a cikin wato al'umma wannan bai nuna cewa a wani musuluncin shi ba na kirki bane kawai kai in musulmi ka huto kiri kiri kawai la ilaha illallah a kullun akwai hikima da masalih da mutum wato yake duba saboda shari'a ta tabbatar mana da irin wato wannan abubuwa a wajen abin da ya shahi zamanin annabi Musa da Fir'auna ma mai ayar Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah al-aya kinan ka gani wannan duka yana daga cikin shi a gurguje dai Najashi lokacin da ya mutu annabi sallallahu alaihi wasallam ya tayar da sahabbai aka yi mishi sallah wacce sallah ce ita ce salatul ghaib kenan sallar gawa wanda ake yi ma mamaci wanda ya mutu a wurin da babu wanda za su tashi su yi mishi sallah misali wani na kusa da kai ne ya mutu a irin wurin da fa tabbata cewa wanda mutuwa shi ba samu ba wasu wanda za su tashi su yi mishi sallah ya ku tashi ku ga muku yi mishi sallah daga nan me ake ce mata salatul ghaib irin masu tahiya sahara nan ya tahi aka ji labarin cewa bai isa ba ko kuma kaza ko ka tabbata da ya shuru ba labari la'alla ko ya mutu akan hanya ko wani abu makamancin haka kenan kuna iya ku yi mishi sallah saboda mafi yawa cikin sahara zaka gani mutane idan sun mutu kawai hidaya isko gawa su sai dai ka tari idan an zo wuce an gani wani abin da ya shahi takarda ko wani abu wato za a tabbatar da cewa wannan gawawwa ne ce Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye kenan shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai yako kenan wannan labarin da ya bada na mutuwan Najashi dan mi dan a zo a yi mishi sallah haka kuma idan ya zamanto shine malamin yace wa yustahabbu lil mukhbir an yatlaba minan nasi an yastaghfiru lil mayyit li qawlihi sallallahu alaihi wasallam lin nasi fi qissati talati hi ala Najashi yace abin da ya zamanto mustahabbi ga wanda zai bada labarin kai yako na mutuwa shine ya nema daga wato mutane su yi ma wato mamaci wato abin da ya shahi addu'a kina abin da ake so wani ya rasu wani ya rasu me ake so daga gare ku shine ku yi mishi addu'a mun ba ku labari wani da Allah wani ya rasu a taya shi da addu'a kuma a zo a yi mishi sallah kina wannan babu laihi babu laihi amma wani a zo wani ya rasu wani mai kaza mai kaza shine mai kaza shine mai yin kaza shine mai yin kaza wallahi ya rasu ayi ta hira ana ta bada labarin wasu abubuwa da yake to wannan kahin abin ne shi wannan duka bai halatta ya zamanto shine irin na'i wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamanto ya hana kenan yace an yastaghfiru lil mayyit sagne mama mamacin gafara li kaulihi sallallahu alaihi wasallama saboda fadash annabi sallallahu alaihi wasallama fi qissati salatihi ala Najashi istaghfiru li akhikum kama sayati fi mas'alati 60 malan yace saboda fada annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Najashi ya mutu suka yace yake ce masa ban shi istaghfiru li akhikum ku nema ma wato dan uwan ku gafara kina abinda ake so ga mamaci abinda ake so ga mamaci shine mutane su nema mishi gafara su nema mishi gafara ba wani abu ba ake so ba so ake ba a yi mishi sadaka a sadaka ma zan mu zo mu gani yaushe ne wai sadaka wace waye ma za ta karba tan mamaci ba kawai dan wani ba ya mata kawai ka zo kawai ka san shi ka mishi sadaka ne Allah subhanahu wataala zai karba ba haka nan bane ba malamai sun kaige dai cewa sai in dan mamacin shine yayi sadaka kuma abinda aka hiso ma shine addu'a kaga dan Allah subhanahu wataala ya nuna ma wai ba wani dukiya ba ake so ba wani abu bane ake so na wannan sai ce ayi addu'a ita kuma addu'a ibada ce kenan hatta da wanda zai yi addu'a ba a ce akai ba sai an bashi kudin addu'a ko kuma wani abu makamancin haka idan zaka ga an zo wajen mutuwa
an kawo ana rabon kuɗi ko kuma wani abu wannan duk bai dace ba ita addu'a ibada ce addu'a ibada a ko ina ma hatta wajen irin dar ma'armi zaka gani malamai sun zo an zamna an zo ku kun zo a dar ma'arman hosse cikin rabin minti sai a dar ma'armi rabin minti Allah sai a dar ma'armi mi ya dar ma'armi in angon ne ya zo to shi zai ce yana neman diyarka ya ce ka ce ka bashi shikenan malaman da suka zo su yi addu'a kar su yi armi ya darmu Allah ya darmu babu wani wanda duk duba littattafai ka gani an ce sharadin darma armi sai an kira malami ya yi addu'a babu kawai menene to Allah wal musta'an sai dai mu ce Allah subhanahu wataala ya kare mu zaka gani an zo an bata lokaci da yawa ana ta kaza a zo a rarraba ma malamai wato kudi a zo a yi a hudu goro wannan goro a dauka ma al'ada ce an kawo an bada to addu'a ma matsalar ta wajen mutuwa ita babban matsala addu'a da ake zawwa a ce da a ce hakikanin addu'a ma ake tsaya a yi ma mamaci zaka ga kawai a karanta kaza karanta qulhu wallah ai ta karanta alqur'ani shi mamaci yana can yana a cikin huwa ma to kaji an yi sha ɗaya kankace qul huwallahu ahad an yi sha ɗaya to abu